أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم تعلم كثنا لكن الجبية أجل أبدا mai girma na ta wannan jibiya ɗan da kushe bawa mai girma shugaban ƙungiyar izala da ƙarfin hukumar jibiya masu girma limamai masu girma malamai sauran almajirai da baki daya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ana neman izinin mai girma don bayar da dama ga malam ibrahim liman da mana addu'a da neman albarka wannan taro na mu da gaba da wannan اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى ياتيك اليقين صدق الله العظيم وبارك رسوله الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ولانا من شاهدين شاهدين ولا اجل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله addu'a kenan ta neman albarka wannan zaman namu daga bakin uba kuma jagora malam ibrahim liman na saka alkhairi. abin da bai ba shine jawabi na gaisuwa da kuma bayyana dalilin taro daga wanda aka ba shugabancin jagorancin wannan tafiya da shine mutum dan jibiya rasulun kushabawa zai gaisuwa da sarki da kuma bayyana dalilin zuwa a wannan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عندما يوم كثنا wannan tawaga da kake wanka yan uwa ne suka ba da haɗin kai su ne malamai wannan baiwa da kuke maɗai daga cikin al'ummu da shawara da maka dubiya bisa wannan karamci da karrama al'ummu da shi a wani sarki malamai shi ne su ɗin ruwarmu وصلى الله على النبي الكريم وبعد والسلام عليكم. mai girma sarkin arewan katsina kuma hakimin jibiya mun zo ne a wannan rana don nuna godiyanmu da kuma farin ciki bisa ga abin da ubangiji madaukakin sarki ya kaddara ka yi kokari ka yi tunani ka yi nazari ka ga cewa ɗaya daga cikin malumanmu ya cancanta a sako shi daga cikin wannan ainihin masarauta a karrama shi. da wannan dalilin ne yan uwana da malamaina da iyayena da shugabannai muka taho domin mu godiya ta musamman a wurinka akan wannan abin arziki da kunna malamu. abubuwa suna da yawa, jin daɗin yana da yawa, wannan lokacin ba shi da lokacin da za a bayyana jin daɗin. zance na gaskiya shine mun yi farin ciki kwarai da gaske ga ita wannan masarauta da ubangiji maɗaukakin sarki ya sanya ta yi mana wannan abu. malam da aka ba nan ɗaya daga ciki ne wanda shi kowa ya yarda da shi, kowa ya yarda tafiya ta yi, ba ya kyamar kowa kuma yana mu'amala da kowa. da wannan dalilin ita wannan sarautar da aka aza ta cancanci wurin da aka aza da haka mun gode kwarai da gaske. riga ce aka sa mana, in an samu malamin ka riga ko aka samu baban ka riga to kai ɗa kai aka karrama. da haka muna godiya kwarai da gaske game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana lakumul ma'ruf fa kafu. da haka wannan dalilin yasa
muka zo don mu godiya mu yi jinjina mu gode ma Allah kuma mun gode. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara lafiya, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma sarkin arewan Katsina, hakimin Jibiya, jagora uba, muna mika godiya a mamadin malamanmu da mu almajirai na wannan masarauta. Muna mika kyakkyawar godiyarmu zuwa gare ka na irin yadda kai tunani, dogon tunani mai zurfi, wanda ya cancanta a ce dama an yi irin shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama kai irin wannan tunani, ka tabbatar da wannan sarauta ga ɗaya daga cikin jagororinmu malamanmu na wannan masarauta. To muna mika godiya mu a matsayinmu na almajirai da yawun kuma iyayenmu malamai. To muna mika kyakkyawar godiyarmu akan wannan karamci da aka yi mu. A hakika wannan gari namu ya cancanta a ce a wannan masarauta akwai wannan sarauta, diba da in aka dibi yanda shi wannan garin tarihin shi, na dan bibi tarihin garin na lokacin da na rubuta wani project na wannan digiri. Asalin yadda wannan zuri'a ta taho har aka zo nan, har aka kafa garin nan, ba a taɓa bauta ma wani Allah ba a wannan garin. Ba ni tsammanin a wannan ƙasai tamu nan Najeriya a ƙananan hukumomi 774, ba ni tsammanin akwai wata ƙaramar hukuma, headquarter ƙaramar hukuma, wadda ba a taɓa bauta ma wani Allah cikinta ba sai wannan garin namu. Asali ma wanda ya kafa wannan garin Muhammadu sunan shi. Wannan ya cancanta a ce dama akwai irin wannan wato wakilci a wannan fada. A ranka yadda ba don kan yin rashin ladabi ba da sai in ce ma an dan taushe hannu ka ba. Amma dai muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ja zamani, Allah ya albarkaci wannan masarauta tamu. Kuma zuwan mu nan ranka daɗi ya nuna mu baya a kowa wanda wannan abin ya shafa. To zuwan mu nan in ka dibi yanda mutanen da suke nan zanne, to ya nuna kowa ya yi mubaya, kowa ya ji daɗi, kowa ya gane cancantar abin da ake. To muna godiya akan wannan, Allah saka da alheri. A dunkule ba mu da kalmomin da za mu faɗi na godiya da nuna farin cikin mu, sai dai a dunkule mu ce Allah saka da alheri, Allah ja zamanin wannan masarauta. Ya kamata a ce na yi samfulin na abin karamcin da aka yi mu na can baya. A masarautar nan muna da matawalle, wanda sarauta ce ta almajirai, ta malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan masarauta, an yi min matawalle, gashi ma muna tare da shi, shi ya jagorance mu zuwa nan. Ai abinda malaman mu suke gaya mu, matawalle mutawalliyal malami, a financial controller na masarauta malami ake ba. To gashi an yi min wannan. Akwai dan masani wanda ita ma sarauta ce ta malamai. To alhamdulillahi muna godiya, yanzu kuma kankat an zo an yi mu sarkin malamai, kamar yadda kowane bangare wani mai jin kan shi yake da wakilci a masarautar nan. Alhamdulillah, jawabi kenan na godiya da kuma yabo da kuma ƙara jinjina da wannan masarauta a ƙarƙashin jagorancin mai girma cikin irin katsina hakimin Jibiya. Muka saurara daga bakin Malam Muhammad Sani, wanda kowa ya ji irin jawaban da ya yi da kuma bayanin da ya yi na yabawa da kuma jinjinawa na ainihin na farko dai bayar da wannan mukami inda ya dace. Na biyu kuma ba mu ɗan ƙarshen tarihi wannan gari ya tantance irin wannan mukami wanda aka bada. Sannan kuma mun ji ya yi bayani na ainihin nuna godiyarsa ga masarauta, wanda dama tuntuni an yi irin wani abubuwan ga almajirai, kuma kamar yanzu kamar karawa ce akai, inda ya bayani akan mai girma matawalle gashi ba dan musa dukun gashi kuma an ƙara yi. Daga muna da ƙara godiya da girma da saka alkhairi, Allah ƙara arziki, Allah kuma rufa asiri. Ina ganin yanzu duk wani abin da za mu isar dalilin zuwan mu da bayani da ya kamata mu yi, bayani ya kammala.
cikin wannan gari. Ya Allah muna roƙonka 'yan kasuwanmu masu ƙananan jalli da masu manyan jalli maza da mata, Allah ka ƙara buɗa musu, wanda ba su da shi Allah ka ba su, wanda suke da shi kuma Allah ka sa musu albarka ciki. 'Yan uwa marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai wanda sun riga mu kushiya, Allah ka yi musu rahama. Mu da muka rige Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Allah ka ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Allah ka ƙara kai kwarjinin ta gaba ya Allah. Allah muna ƙara roƙonka masu tada mu hankali kusa ko nesa, Allah ka magance matsalar su. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ka ba mu yalwar arziki. Masu hasada mu na kusa ko na nesa, Allah ka magance mu hasada su ya Allah. Kai ne kace mu roƙe ka dan kai mu maganin hasada, Allah ka kare mu su ya Allah. Allah muna roƙonka shi da aka ba wannan jagoranci, Allah ka sa ya amfanar da musulunci da musulmai wannan jagoranci da aka ba shi. Allah ka mai jagoranci shi kanshi, Allah ka taimaka mishi, Allah ka sa ya zama masu ba da shawara a cikin wannan majalisa ta kware, wanda za ta zama amfani ga ita majalisa, amfani ga waɗanda ake masarauta, amfani ga ita masarauta ya Allah. Allah muna roƙonka ka ba mu damina mai albarka, Allah ka ba mu damina mai albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma radd anna kaydal ka'idin wa makral makirin wa hiqdal haqidin wa sharral asharar wa shamatatal a'da'i wal husad. Allahumma man aradana wa arada amnana wa istiqrarana fashghulhum bi anfusihim. Allahumma ja'al tadbirahum tadmiran alayhim ya aziz ya hakim ya man la ya'jizu shay'un fil ardi wa la fis samaa'i huwa samiul alim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. humul mufsidun walakin la yash'urun. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء